mai dai akai mai dai akai mai dai akai mai dai akai rayuwa ta duniya dandalan gwagwarmaya mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da zangaya ɗan uwa na tutiya ɗan kana ji da lafiya ga wani talla ɗawainiya yaya zai yi tafiya tuna Allah komai kake ko gida ko a tsallake karka yarda ka shantake kai abin da kowa yake kana da dama ta yin kira a hikima babu tunzira duk abin da ya gagara bar shi Allah zai gyara an ƙarya ta yi ma naɗi gaskiya akwai wuyar faɗi sai shaidan ya yi maka kiɗi kai rawa har kana dara zamarwa kai naka adali kai ya aiki na hankali don hana gana akili ga ayyuka na saukun jiya mene akai mene akai babu mai iya shiryarwa banda Allah shi kadai malami yayi wa'azi ɗau gaskiya ta sai ita kadai ba ruwanka da halinsa ko ra'ayi nasa ya fi dai ita gaskiya ce ko a hannun wa take dai mu ba Allah mu samu tsira duniyar ba tabbas bace tarbiyya tushiyar aminci mai samar da dukan karamci kiwo ne aka ba ma a zuci ƴaƴayen mu zan kulawa mu daina zagin shugabanni don muna yi wa kanmu rauni mu da shugaba babu raini sai dai kira da addu'o'i naga ana zagin shugaba mai nai akai kayo hanawa naga ana gulmar wani shuwai mai nai akai kayo hanawa naga maraya bisa a hanya mai nai akai kai taimakawa naga za a saba wa Allah mai nai akai kayo hanawa naga za a yi cin hanci wai mai nai akai kayo hanawa naga mai rage mudu wai shin mai zan akai kayo hanawa naga mai sane zai yi sane mai nai akai kayo hanawa naga mai raina iyaye mai nai akai kayo hanawa naga karanci na taimako shin mai nai akai kai taimakawa Abu Yasir Online Institute Abu Yasir Online Institute Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma Abu Yasir Online Institution Abu Yasir Online Institute.
taimako ku ji tausayi. Kira muke wazi muke abu rabbana ke duniya bargudu na mutuwa dole za ta zo. Wani gashi ɗaki nasa tatar da shi, wani gashi kan hanya ta tafi da shi. Wai duniya menai akai, menai akai, menai akai, menai akai, menai akai. Wai duniya, wai duniya.